mumini da'iman yana kasancewa ne bainar raja wal khawf, tsakanin kauna Allah zai karba, zai yi mana, zai bamu aljanna, zai wal khawf da tsoro, watakila Allah bai karba ba, watakila kaza. Koyaushe mumini to abin da yadda ya kamata ya kasance kenan. Sannan kuma yayi aiki ga mujibatul qabul, abin da zai sa a karbi ayyukansa, yayi aiki tukuru domin a karba, domin Allah ya karba. Sannan yayi aiki tukuru ga abin da zai nisantar da shi ya zama Allah bai karbi ayyukansa ba. Duk aiki ne tukuru, ya ko yan uwa masu girma. Shi dai aiki na gari da'iman wa abadan yana tsayawa ne akan taqwa, tsoron Allah. Taqwa Allah cewa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah ya amfani da mai kalima innama yataqabbalu Allah yana karba ne kawai, shine ma'ana innama, kawai minal muttaqina, daga masu tsoron Allah. Bas masu kiyaye. Suke nan duk wanda baya tsoron Allah, duk wanda ya aiki ba da tsoron Allah ba, duk wanda ya aiki Allah ba zai karba ba. Kuma ya yi bayani subhanahu wa ta'ala na ya kunshi tsoron Allah fi sirri wal alan. Ka ji tsoron Allah a asirce da bayyane, ba bayyane kawai ba. Yau